144 tashar talabijin ta Captain TV Hausa birnin tarayya Abuja tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojin ku sanarwar bukukuwa daurin aure da sauran tarika domin neman ƙarin bayani ana iya tuntubar tashar ta Captain TV Hausa dake ploti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent Katampe Extension Abuja ko a buga waya tarho 0707-378-0012 Captain TV Hausa gamsuwarku shine farin cikinmu. Ga Captain TV na Hausa. Captain TV na Hausa. Mata maza duka sai ku kamo. Ga Captain TV na Hausa. So fafi sai ku kamo. Captain TV na Hausa. Har da matasa duk ku kamo. Captain TV na Hausa. Yan mata sai ku kamo. Captain TV na Hausa. Yara kanana duk ku kamo. Captain TV na Hausa. Mu shirye-shirye muke a kullu. Ko wani fanni na rayuwar ku mu a shirin mu muna tabawa. Captain TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo, wanda kan ilimin nishadi wa al'umma mu suke yabawa. Captain TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo, wanda kan ilimin nishadi wa al'umma mu suke yabawa. Captain TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Captain TV na Hausa. Ga Captain TV na Hausa. Bamu su kuma babu jayayya bishiya ita ke darasa. Ga Captain TV na Hausa. Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa. Ga Captain TV na Hausa. Mu ce wata kasa annan mu duniya mu ake yabawa. Ga Captain TV na Hausa. Bamu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimin nishadar wa al'umma mu suke yabawa. Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum. Ga Captain TV na Hausa. Fadakar ilimin nishadarwa ayyukan mu suke a kullum. Ga Captain TV na Hausa. Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum. Ga Captain TV na Hausa. Masu kallo kai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa. Ga Captain TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimin nishadarwa al'umma mu suke yabawa. Captain TV na Hausa san ba kamar mu a ji ta shoshi. Ga Captain TV na Hausa. Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da koshi. Ga Captain TV na Hausa. Inuwa muke ba mu gaba ba mu fada kuma ba mu kyashi. Ga Captain TV na Hausa. Mun ne da best kuma mun zama best fagen broadcasting ga ko. Captain TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimin nishadar wa al'umma mu suke yabawa. Sama aikatan mu din mun kware mata mazan mu. Ga Captain TV na Hausa. Bangare kaya na aiki da zamani ne a kashar mu. Ga Captain TV na Hausa. Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu. Ga Captain TV na Hausa. Tunjina ga dukkan masoya da mu da ku san barbewa. Ga Captain TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimin nishadar wa al'umma mu suke yabawa. Da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu. Ga Captain TV na Hausa. Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu. Ga Captain TV na Hausa. Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu. Ga Captain TV na Hausa. Mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa. Ga Captain TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimin nishadar wa al'umma mu suke yabawa. Masu talla ku zo ku sane mu ku faɗa mana mai sanarwa. Ga Captain TV na Hausa. Da sanarwar ku da matigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa. Ga Captain TV na Hausa. Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa. Ga Captain TV na Hausa. Sakacin ku karɓa Mustapha ni ne na wake ta sha ta kowa. Ga Captain TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimin nishadarwa al'umma mu suke yabawa. Thank you.
masu kallon mu a daidai wannan lokaci assalamu alaikum barkamu da warhaka sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa shirin tattaunawa shine da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafata Kaftan TV Hausa dake nan babban birnin tarayya Abuja shirin da ya saba gayyato masana ta fuskoki daban-daban da suka hada da yan siyasa masana harkokin tattalin arziki da tsaro har ma sarakuna mata da matasa domin tattaunawa akan batutuwa daban-daban domin fadakarwa ilmantarwa har ma da nishadantarwa wani lokaci zuwa gare ku ku masu kallon mu to kamar yadda aka sani yau dai rana ce ta Laraba wato 8 ga watan biyu na wannan shekara ta miladiya sannan kuma rana ce ta 17 ga watan Rajab na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shekara 1444 wanda kuma a yau cikin shirin za ku kasance tare da ni Umar Muhammad Gombe to a yau mun karbi bakuncin babban jigo a siyasar Najeriya musamman a jam'iyya mai ci ta APC sannan kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Jigawa kuma wato tsohon kwamishina na wato shari'a a dai jihar ta Jigawa wato Attorney General sannan kuma a yanzu haka sanata ne mai wakiltar Jigawa ta wato gabas maso arewacin Jigawa kenan arewa maso gabas na jihar Jigawa a majalisar tarayya dake nan wato Abuja wato sanata Ibrahim Hassan Hadejia ranka dade barka da shigowa cikin wannan shiri barka dade to masha Allah to ranka dade ga kwanaki 17 daga yau suka rage a shiga babban zabe na shugaban kasa na yan takara har guda 18 da za a fafata da sanatoci da yan majalisa ga kuma rigingimu da suka dabaibaye wannan zabe da ake kallon wannan sauyin takardun kudi da yake zama kamar kalubale ga ita kanta jam'iyyar APC din ya ka kalli farko ma wato sauyin kudin a daidai wannan lokaci aito sauyin kudi ba abu ne da kasashe suke yi kuma abu ne da yake da kyau idan akwai dalilai da suke wato kawo a canza shi ba kamar muka fara na ita kanta Najeriya ba an ta fara canza kudi ba amma kuma ba na ji an taba canza kudin Najeriya cikin halin da aka samu kai a ciki kuma wannan dalili ɗaya ne kawai masu madafar ikon canza kudin nan sai suka fi mai da hankali akan wato wa'adin da aka gindaya na kin karban sabon kudi na kuma mai da hankali a ainihin canjin kudin kanshi wato kuma dalilan da suka bada na canza kudin duka ni ban ga wani dalili a tsaga gaskiya da na gamsu da shi ba magana cewa kudi yayi yawa a cikin wato tattalin arziki na kasa wannan ba gaskiya bane idan ka jibi adadin abin da ake magana sun ce akwai kamar naira trillion 2.3 ko 2.5 wanda suna hannun mutane idan ka diba abin da Bature ko economist ke ce mu total money in circulation adadin kudin kasa ya kai wajen naira trillion 50 wanda an kasa shi gida biyu akwai broad money wanda kudi ne da kadarori akwai kuma wanda short term money ne wanda kudi da ke account din mutane wanda immediately in na ga dama ina iya aika maka shi yau ko gobe ko in kashe kana ko gobe wannan ya kai kamar trillion 21 to idan ku haka ne in aka ci mai da hankali akan kawai naira trillion 2.3 bai kai kashi 5 cikin 100 na kudin da ke wato ya zagayawa a cikin tattalin arzikin kasa ba idan ku cewa kai wannan yayi yawa to ai sai ka mai da hankali akan wannan gaba daya ba kawai ka ware ainihin tsabar kudi ai ta mai da hankali akan shi ai ta tsawwalawa kan cewa ga dalilin da ake ce na biyu dalilin da suka kawo an ce wai za a maganin cin hanci da rashawa saboda akwai wasu da yan siyasa da wasu sun boye makudan kudi yawa sun binne yan siyasa ne suka tara kudi so shine ake nema a samu su wannan wa'adin in sun je mai da kudi ko a kama su in ka zo da biliyan 10 ko biliyan 20 ko kuma idan wa'adin ya kare ba sun zama shirme yanzu magana nake maka ai CBN da kanta ta ce ta
tattara wannan tsohon kudi ya kusa 2.1 trillion trillion biyu da dugo daya wanda ya kusa kai chasi 90 da wani abu na kudin da ake magana na yawo din lalala abu mutun nawa aka kama akan gurfanar da su aka nuna mutane cewa ga wani nan da aka kama shi da biliyan 1 ga wannan da aka kama shi da biliyan 10 babu ko za ka samu ba saboda tun a lokacin da aka fara mun fada mun ce wannan shiriri ta ne kawai kasar India wannan da yilan 2016 prime minister Modi wannan da yilan aka zo aka gaya masa cewa za su canza kudin su yanda kaga dai an yi wannan din suna da rupi 1,500,000 aka ce a canza saboda wai kashi 47 cikin 100 na kudin da ke zagayawa yana hannun wasu marasa gaskiya ne da masu kin biyan haraji da sauransu aka je aka sa wa'adi irin wannan aka wahalar da mutane aka yi ta turuwa ana kai kudin nan at the end of the day aka zo da wa'adi ya kare sai aka tarda kashi 99.7 na kudin da ake tunani suna yau din sun dawo cikin bankin ba a kama wani ba ba wanda aka ce ya dauka irin kudi yauwa ya maida kuma su ma kaga inda abin ne ya faru har yanzu India bata farfado daga cikin wato tauye wa tattalin arzikin ta ba saboda wannan tsari da aka kawo ya karya kasuwanci ko abin da ake cewa GDP ya rage GDP din su da wajen kashi biyu a estimate din da aka yi kafin India tattalin arzikin ta ya dawo yanda ake kafin wannan canjin kudi sai ya shekara 20 yana haɓaka da kashi 8 cikin 100 a duk shekara daya kuma wannan abin da su da yake suna da tsari da abin nan wanda suka bada wannan shawara gaba ɗaya yanzu ba wanda yake kan bakin aikin sa saboda sun samu gwamnati sun bata shawara ba akan kididdigar da ta yi daidai ba amma muna haka za a zo an wahalar da mutane an karya tattalin arzikin yan ƙauye a wasu sun mutu an yi kone-kone kuma haka an yi kuma realizing cewa abu dalilan da aka yi da din babu wani tushe akan dalilan amma za ka ga gobe har yanzu shi shugaban CBN yana nan bisa ga aikin sa ba abin da za a masa to ranke da kafin mu kalli waɗansu bangarori na wato dalilan da shi wannan banki din ya bayar za mu iya cewa ko da yake akwai dalilin da ya bada na maganar a masu garkuwa da mutane wanda babban jigo ne shi ma a cikin wato batutuwan da ke kawo tsaiko a tattalin arziki. Duk magana banza ne wannan. Ba su garkuwa da mutanen ba ga video din su ba da sabon kudin. Bandul a hannun su suna mana gatse suna cewa gashi nan an yi abu saboda su. Kuma ya simple wanda ya garkuwa da kai sai ya ce ka kawo sabon kudi naira miliyan abin nan ko ka kawo masa dala. Ai sun da suna karban dala ba su garkuwa da mutane. Akwai ma wanda suka yi garkuwa da mutane suka karbi Bitcoin. Wato wannan kudi yes a nan Abuja aka sace yarinya aka ce a biya da Bitcoin aka je aka nauyi kudin aka biya to da haka wannan ma ba dalili ba ne as far as I'm concerned maganar masu garkuwa da mutane wa garkuwa da mutane ta ragu wasu a cikin jahilci suna cewa ai farashi ya sauko na kaya amma wallahi tallahi cuta mutane aka yi na yi kwana duk da haka kwarai da gaske na yi kwana hudu a Jigawa na je Hadeja wato magana da ake na farashin da ya sauko bawan Allah ne ya ji ya neman sa na shinkafa ko na gero yana da buhu 20 dama mu mutanen ƙauye haka kake kana da gawakin ka awakin ka ko dabbobi ko gero in kasuwa ta zo kana da bukatar kudi sai ka doka ka je ka saida ya tafi ya saida geron nan ana saida shi 22,000 ya rasa wanda zai sa saboda ba kudi ta kai ta kawo ya karya farashin ya ce ko 10,000 ne a bashi saboda shi kudi yake nema yana da hidima a gabansa yana da zuwa asibiti yana da sayan kayan miya yana da sayan gishiri da mage wanda duka ba zai saya ba sai da wannan naira din babu wannan ne ya kawo karyewar farashi inda gaske ne farashi ne inflation din ne me yasa dalawar sako ba inda gaske ne me yasa kayan supermarket da ake zuwa ana saya da kati da abin nan ba sako ba sai madara ya sako sai kayan talaka sai tsaba da wake da gero da wannan kuma karyewa ce ina amfanin arhaba kudin saya tunda sai su zai kwane yani bai cinikin buhu biyu ba haka zai dauki kayan shi koma gida na Jigawa aka kawo labari akwai kauye Baturiya ranan kasuwansu wasu mutanen banza suka je suka yi kudin jabu wajen miliyan 2,700 suka shiga kasuwa suka sayi awaki suka sayi gero suka sayi shinkafa suka loda suka biya da wannan kudin banza suka tafi
sai duk bayan kwana biyu aka fara fahimtar cewa wannan ba kudin bane saboda shi wannan dan kauyen bai ga kudin ba wallahi tallahi ni karan kaina banda jiya da aka karbo min 10,000 so dai naga sabon kudin nan balle mutumin da ke kware da gaske balle mutumin da ke Baturiya ko mutumin da yake Jahun ko mutumin da yake kauyen Birniwa bai san kudin ba so da haka dalilin da aka kawo cewa an yi canjin nan ne saboda ai maganin jabin kudi shi ma wannan kaga ya rushe babu dalili a takeice ina ga ya maka kuma yanzu maganar muke ba yau kotu ta rushe abun ba an yi wahalar da mutane a banza an galabaitar da mutane tattalin arziki ya karye you know an shiga wani hali an tawaye wato growth sai nan da wata uku in an zo ana kididdigar growth din Najeriya na GDP za ka ga impact din da wannan abin yake da shi wallahi wahalar da mutane to yanzu tunda kotu ta shigo ciki ta yi wannan hukunci shikenan wa'adi ya kare za a ci gaba da amfani da tsofaffin abinda hukuncin kotu yake nufi kenan amma kuma ba nan gizo ke saka ba ai an kwashi tsohon kudin gaba ɗaya yanzu yana Central Bank 2.1 trillion su ma sun ce an fara makona 60 haka aka wa korin in an fara kona ku zamu shiga cikin wahala saboda sabon kudin da aka buga a bayanin da naji wani gona yayi bayan mutum din shugaba 300 billionaire billion 300 kawai aka buga na kudin nan kaga an kwashi trillion 2.1 ka kwashe 10 sai ka dawo da kashi 1 ko 1.5 ba zai wadata ba to kaga ba maganar wadata saboda haka wahala bata kare ba sai Central Bank ta fito da in ta mai da cewa a fara amfani da tsohon kudi sai ta tattaro wanda ta kwashe ta kara dawo da sugunki ta ce a mai da mutane in ta kona to muna har yanzu muna ruwa subhanallah har yanzu muna ruwa tunda kudin ne babu shi dan mugunta ko kuma dan rashin sanin kamun aiki ba a buga isasshen kudin ba tunda anan aka buga su locally according to them mintin a mintin din ma an ce adadin abin da zai iya bugawa bai fiye buga maka wato note din kaman miliyan 5 ko miliyan 6 ne aka fara a kadari dai ya kafi ya buga maka 2.1 trillion sai an shekara 3 so da haka yanzu maganar kai an ce wa ana neman approval a kai waje aje a buga a kara daukan kudin bayan Allah aje a kashe a banza a wofi saboda wani abu da bashi da tuce bashi da dalili mun yi daruri mun bata lokacin mu mun karya arziki mutane a banza a wofi an dawo gidan jiya kuma yanzu maganar nake maka kaga wannan abin da ya faru amma mai da agogo baya to kashi 66 na yan Najeriya ba su da banki dan kauye ba ruwan shi da banki eh haka ne ko ba gaskiya ba a cikin masu bankin kashi 33 kashi 9 ne kawai suke amfani da wannan electronic payment ba don wani abu saboda shi ma ba tsari bane da bashi da nashi furfura akwai matsala ana shiga wanda suka san masana abun nan suna shiga yan 419 su shiga banki su zare ma kudi sun ne suna tsoron shi su dawa mutane suna da account a banki amma ba su yadda a dora musu wannan abu ma a wayarsu ba domin gudun kada su ji su samu wannan abu to shikenan su wanda ba su da bankin duk inda ake a duniya in kana son mutane su bi wani tsari incentive ake kawowa sai ka kawata abin ko ka kawo tsarin da zaka nuna musu cewa in kai haka da sauki ba mulkin soja muke ba balle a ce dole ku yi kaza duk lokacin da Central Bank ta fito da tsari tilasta mutane ake ka gane ya zan je ne wahala na yi noma ko ne kasuwanci na fito da kuɗi na kuma wani kawai ya zo na Abuja ya gaya min ga yanda zan yi kai ka sawa min dan kauye ba foreign exchange allocation ake bashi ba dan kauye ba anko borowa yake karba ba abin da ya hada shi da CVM gumin sa ne wahalar sa ne dan me zaka zo ka gaya min ga yanda zan yi da kuɗi na duk duniya ba inda za a tilasta mutum ya bude account din banki kwarai da gaske ba tilas bane babu tilas in kaga mutum ya bude account to wani abu yake so yayi wanda sai da account din saboda haka sai je ya bude in ka tafi America akwai wasu wata wani addini ana ce musu Mormons suna da yawa a America su wannan Mormons din duk wani abu na zamani ba ruwansu da shi ba sa kallon talabijin ba sa hawa mota har yanzu keken dai ba ruwansu da account kuma an sha kawo tsari su kai kara kotu su ce su ba za su bude account ba saboda haka in aka kawo wani abu mai account dole sai an dankara musu su domin a ba su dama saboda yancinsu ne ka gane to yanzu maganar da nake maka ka ce ana son haka ne saboda ba mu da mutane ba su da account mutumin da ba shi da account ka zo ka ajiye shi kai ka bari ma 33 cikin 100 masu account din yana da kudin sa naira miliyan 1 nan akwai video din da mutum yaje yana 600 yaje 5000 ya gagare shi sai da yayi zindir a banki na san wani kila ga video na gan shi kwarai yana yawo zindir har wasu cewa shi ya zai to kaga yanzu wannan mutumin idan aka ce shikenan an rushe wannan tsari
kaga wato mutanen masu account din banki da zasu fasa ajiyar bankin su ta taro kudin su su ajiye ba Allah ka dai san Allah ka dai san yawan su so kaga mun koma da agogo baya me ku encourage mutane su bude account masu account din ma saboda yanzu wannan wahalar da ake kai awa 6 a layin ATM a baka number naira kai ne na 350 ka je ka dawo a yanzu na fito daga majalisa akwai banki wanda in kana ajiya a cikin bankin su zaka zara 4000 in bako ne kazo da bakon kace 2000 kai za a baka ka kwana kai na a baka 2000 kana da 1500 yanzu wannan abin da kotu tayi kaga aka saki dama zuwa zai kwashe 1500 din sai da ajiya a gida maganar kuma ka hada shi da banki sai Allah masha Allah to amma dalilan da shi shugaban kasa Muhammadu Buhari yace an bashi shawarar saboda a datse masu yan siyasa masu sayan ƙuri'u ko mu ce miyagun yan siyasa da ke sayan ƙuri'u wannan ba zai tasiri ba a zabukan da ke wallahi ƙarya aka masa ba wani tasiri ne zai yi wallahi tallahi ƙarya aka masa kuma wata kila bai bincike ba ko kuma bai saurari abin da aka gaya musu ba na abin nan a doka ni lawyer ne a doka wato tsarin doka principle na law da ka kama mutumin da bai san hawa bai san sauka ba ba ruwansa da laifi cikin kuskure ka kulle mutum daya to a rashin sani ko a kuskure gara ka saki masu laifi guda 100 a tsarin shari'a a tsarin shari'a to wani one innocent person bai san hawa bai san sauka ba cikin kuskure ka zo ka kulle shi sai daga baya a gano ai kuskure ne to gara mai laifi ya fita ya je ta abin nan din sa tsarin adalcin shari'a haka kawai yan siyasa no muke mu nawa ne zamu yi zaben mutum miliyan nawa aka kassara aka karya masa arziki saboda wannan abin mutum miliyan nawa suke dora hannu akai suna kuka kullun kudin da zaka sayi abinci ka rasa shi kai da kudin ka muka ce akai kudin nan banki muka yi wata daya ana layin mai da kudi suna tattarawa suna kwashewa za a kawo muku sabon kudi dan sabon kudin ya zo ba ni kudi na ya zama tashin hankali haka kawai dan ana tunanin wasu yan siyasa za su na tambaye lokacin da aka zo canjin kudin na tambaye kullu imanci a duk sanad din nan bana ji in ka tuntun mutum akwai wanda ke da 50,000 na tsohon kudi a gidansa suka ce wallahi babu wallahi da wannan shiga banki ne har na manta duk abin da za ka yi tsawa ne ko da gida za a kawo ma bukata akan za a turo maka ai mun dade ba da mu ake ba ba da mu ake ba da talaka ake wanda ba shi da account ba ruwan shi da account bai san da account ba kuma central bank din nan bata kawo tsarin da zaka sa shi account ba duk senatorial zone ina local government biyu ne ke da banki sauran guda biyar din babu sai ka hawo mota ka taho inda akwai banki in ka tsallaka haka senatorial din sana president haka shi ma local government biyu ne ke da banki to da kuma muna da local government sama da rabi a Najeriya da ba su da branch in banki ba san shi ba to ba a kawo musu tsarin da za a sauka musu mabuɗa account din ba in the first place kuma ka zo ka ce dole sai sun yi abin tumin da bai san har bai san sauka ba shi da babban waya balle ya dauki application din banki shi aka wala wannan tsarin kuma yanzu wani yana nan shi har yanzu magana nake yake ma samu labarin canjin kudin nan ba subhanallah yana nan a kauye da kudin sa a filo bai ma sa kuma wanda ya samu labarin ni hira da su a layin banki za ka gansu a layi lokacin da aka ce a maida kafin a fara masifar karba wani 25,000 ci da shi kaga wani 25,000 din daga sama har kasa da mallak duk abin da ka sani ita ce gare shi kenan he doesn't have anything more than 25,000 na so da aka kata da mai hankali saboda mu kamar kai ne da motocinka da gidajenka da a waye gari a ce zaka waye gari in ba ka kai ba ku daya to haka a tunanin su kenan da suke shiga wannan layin ba ai la'akari da su ba kawai dan kawai ana son a kama ɗan siyasa nawa aka kama ai yanzu amai da kuɗin amai da kuɗaɗen 2.2 trillion aka ce an maida yanzu haka suna nan a banki dan Allah dan annaba har yanzu an na maka mutum ɗaya da yalo da trela ko tara bayan Allah kowa da buhu a kansa ya je kai babu to amma duk da an ce ba a bari a kwashe da dai a wannan zargi da shi dan takarar ku na shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu yake yi na cewa an yi ne dan a kassara takarar sa wanda kuma jam'iyyar sa ce ta fito da wannan akwai yadda za a yi duk wannan tashin hankali da aka jefa yan Najeriya su dawo su so jam'iyyar ku ta APC kafin zaben nan me zai hana ai an fito ai ni ma bana ra'ayin cewa wannan policy din jam'iyyar ta ce ba policy din jam'iyyar ta ce mun yake shi a majalisa tun kafin tun da muka ji labarin za a yi muka yi ta ba da dalilai muka kirawo babban CDM gona yake zuwa
shekara ta ta hudu kenan a majalisa mun kira bawan Allah ne ya fi so 13 bai zo ba ba abin da ya dame shi sai turo director ko ya ce baya nan ko ya rubuta wasika in ka taba shi ya fara fada saboda shi tsarin sa is combative duk abin da ka fada kawai saboda ina ganin shine ba na CBN din babban abin nan sai da aka kama shi kan harkar West Amins ya ji ya ba gwamnatin tarayya bashin da bai kamata ya bata ba ya ga zai shiga rigima sannan aka rubuta wani wasika cewa mu sa hannu mu sa masa hannu shekara 7 yana abin nan dalilan da ya bada din cewa kudi ya yawa ba shi printing kudin ba wannan trillion 22 da ake magana an ba gwamnati bashin da ba wanda ya san da shi ba a kawo majalisa ta zartar ba ai shi ya bada single handedly ana rubuta kawai sai a rubuta masa wasika sai ya saki kudi bayan doka bata bashi damar ya bada wannan kudin ba abinda doka ta bashi ya bada wannan bashin kashi 5 na kudin shigar gwamnatin tarayya na wancan shekarar ka gane in kuma ya bata kashi 5 din nan bashi ne overdraft ne temporary ta biya shi cikin wannan shekarar in bata biya ba kada ya kara mata kosisi amma mun waye gari daga biliyan 700 2015 sai da muka doshi 22 trillion trillion 22 a 2022 kwatankwacin wato bashin ma da aka kawo majalisar muka sa hannu shi ya ji ya bada wanda ya fi shi ban sani ba kuma wannan kudin shi yake fita yana circulation da ake cewa kudi ya yawa ba gaira ba da yake ake kallon trillion 2 da yake hannun bayan Allah wannan ne in aka cire shi za a samu saukin arziki wannan ka tabbatar wa masu kallon mu cewa ba policing jam'iyyar APC bace amma ta yaya za a talaka zai fahimci haka za mu an fara wa musu da kai baka ji abin da Malam Nasiru Rufa ya faɗa ba a talabijin cewa in aka an randa aka ana gama zabe shi mutan takarar shugaban kasar mai Allah ba shi na zai fito inda ma kotun bata tsaida ba zai fito ce shi ana rantsar shi zai tsaida ba policy din APC bane policy akwai jam'iyyar da za ta dauki policy din da zai garabatar da mutane a wahalar da bayan Allah shi yasa ake zargin cewa saboda shi ma babban shugaban banki ya tsaya takara an yarfe masa karfa shine yanzu yake sai mutane bakin ciki ya kawo tsari in ba haka ba dan ne shekara ta 10 ma kenan shi yana baka kawo magana canjin kudi ba sai ana dauda zabe kuma me yasa deadline din ne ya dame su me yasa ba magana canjin kudi da me su ba a'a gindaya a ce daga wani layi wani adadi shikenan ina aka taba haka Saudi Arabia ba su canza kudin su ba shekara 7 yo aka fara canza kudi a Najeriya a cikin kudi a da akwai lokacin da aka yi polymer kudin leda ko an sa wani lokaci a hankali ana mai da wannan tsohon kudi suna janyewa suna fitar da sabon kudi har shekara biyu sai ka neme shi ka rasa menene sai an gindaya dallan saboda ana son a kama barayi ana son a kama wanda suka boye kudi a gida simply because of that a gane lalle babu da babu duk abin da aka kawo ya gindaya in zaka aje shi nan in zaka zo kiji nan ya gaya ma dalilan gaya ma wato rushe wa dalilin da ya kawo wallahi babu dalilin yanzu an kwashe gaba ɗaya ko farashi ya sauko mana dala ta sauko gobe ko ta sauko jibi amma kawai abin da aka kai ya masa farashi kayan talaka ne a ƙauye bawan Allah ya wahala an sa shi yayi asara ya sai taki 20,000 da wani abu ya yi bayan ruwa shi talaka baya sa noman da suke da ba sa lebo dinsa a cikin farashin ma dukkan wannan ka cire ta tashi masa a 15,000 ana sai da 20,000 zai cire ba 5,000 yanzu ka zo babu gaira ba dalili saboda tilas ka sa ya kare ya sai a 10,000 saboda ana son a kama barawo subhanallah tauran kare dai zamu kalli waɗansu ɓangarori na dambarwar siyasan da kuma yadda muke tunkarar zaɓukan 2023 da ke tafi amma bari mu je hutun rabin lokaci idan muka dawo sai mu ɗora a kan inda muka tsaya masu kallon mu da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Jigo a jam'iyyar wato APC kuma sanata mai wakiltar wato arewa maso gabashin wato jihar Jigawa a zauren majalisar dattawa sanata Ibrahim Hassan Hadejia yanzu lokaci ne da za mu numfasa mu tafi hutun rabin lokaci amma ba jimawa za mu yi ba ku dakace mu ga mu nan dawa
daidai lokacin da Najeriya ke kara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma dan kishin kasa, dan takarar shugaban kasa karkashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da kaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki. Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar tabarbarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare, sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci. Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya, tare da bada ilimin primary da secondary kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zabin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samar wa matasa ayyukan yi domin kawada talauci da fatara a tsakanin al'umma. Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar demokradiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuna dai tare ne da Captain TV Hausa kuma a cikin shirin mu na tattaunawa da yake zuwa muku kai tsaye a daidai wannan lokaci, kuma a wannan rana ta Laraba a 8 ga watan 2 na wato miladiya shekara 2022. Muna tattaunawa ne da Sanata Ibrahim Hassan Hadeja, wanda kuma wato sanata ne mai wakiltar Hadeja ta Arewa maso Gabas. Ranka dade, barkamu da dawowa. Barka dai. To, akwai baya ga wannan sauyin kudi wanda a cikin shimfidar da kai ya nuna cewa wato kamar bankin ma na wato kasa bai ma fahimci asalin abin da ya kamata yayi ba, a maimakon yayi wannan kuma sai aka koma ana kuntatawa talaka wanda bai ji ba bai gani ba. Yanzu saura kasa da watanni uku mu shiga babban zabe, wanda kuma 'yan takara 18 na shugaban kasa za su fafata, duk da ana hasashen cewa manyan jam'iyyu biyu ne da jam'iyyar ku ta APC da na PDP. Amma ya kake hasashen nasarar da za ku samu musamman a arewacin Najeriya, inda ake ganin cewa Atiku Abubakar da Dr. Rabi'u Kwankwaso za su kawo wa jam'iyyar Tarnaki a kwarai da gaske? Ani ba na ji mutumin Najeriya kullun ƙara wayewa ake yi, ba na ji mutumin Najeriya yanzu yana da wani tunanin ƙabilanci in aka tashi kawo zaɓe. Ba maganar ƙabilanci ba ne ko maganar addini, magana ce ta na farko dai. In kai ɗan jam'iyya ne ka zaɓi ɗan jam'iyyar ka, in ka jibi tsari na jam'iyyar nan gaba ɗaya, bana ji akwai jam'iyyar da ta kai tamu wato tushe da abin da ake cewa structure a ƙasa. Muke da jama'a ko da membership ne. In ka dawo maganar mutum kuma kowanne ya ɗora shi a sikeli na mai kaman zuwa akan aika, ina ganin 'yan takararmu kaman ya fi kowanne wato background na kwarewa wurin harkar mulki da kawo tsare-tsare da kuma wato hikima da basira na wato jagoranci a lokacin da ake cikin tsanani. Bature yana cewa leadership, in leadership shugabanci lokacin da komai hankalinsa kwance ba nan ake gwada shugaba ba.
in kana son gore shugaba ka sashi a cikin wani kunci ko cikin wani hali saboda ina da ga shi Asuwaji Bola Ahmed Tinubu mutun ne wanda kamar yanda yake fada shi sai lokaci abiya in chabe ma sannan za ka ga wani kai huma sai yana fitowa kware da gaske in ka ji gwagwagwa da aka yi da shi yana gonin Lagos a lokacin da Obasanjo ya kuntata musu ya hana su kudin su na local government takura wadda aka musu ita ta sa wato suka yi ta fito da dabaru kala kala ne yanda za su zagaye halin da kasar nan ke ciki yanzu tana buƙatar wato abinda ake cewa crisis manager wanda yake da wannan abun nan wani in ka ba mutumin fada gwada shi ba in yazo ya hawo kawai yana ganin kujerar shugaban kasa ne daga nesa ya mun yi wannan kuskuren a APC a lokacin da muke yawon campaign akwai abubuwa da waya da muka faɗa wanda ba mu sani ba sai da muka zo maganar subsidy maganar tsaro ake ganin kamar ana hawa nan da wata biyu za a share sai ka hausa nan za ka ga extent din abin za ka ga girman muhimmancin abin so da haka ana buƙatan kwararre ana buƙatar mutumin da a da mun san cewa yana da wannan hikimar da in abu ya chabe wato ya san inda zai sa hannu ya dauko da ya fito da allura ya gano gindin zaran to amma wata fargaba da yawa-yawan yan Najeriya ke samu shine cewa duk da wannan mulki dai da za a ce na shugaba Muhammadu Buhari ya ci karo da wato matsaloli da yawa na tsaro din da harkokin tattalin arziki sai wasu na fargabar an ce APC za ta dora daga nan inda aka tsaya me yake nufi da dorawa daga inda aka tsaya shin wahala za a dora ai ko baka ko kai ko kaki Allah ba za ka kalli mulkin shugaba ba ka ce ba a samu cigaba ba an samu cigaba ta wani fannin an samu kuma akasin abubuwa da dan dama wanda abin nan to kaga magana ne na perspective dora duk abin da muka san cewa an gwada shi kuma yana tafi abu ne da wa policy ne da aka tsaro shi saboda talaka za a ci gaba da shi za a ci gaba da infrastructure ginin titi harkar jirgin kasa bunƙasa airport da sauransu duk wani abuwa ne da za a ci gaba da su za a ci gaba da fito da wato sabbin dabaru na yaƙi da rashin zaman lafiya da wannan tashin hankali da ai ci gaban da ake nufi kenan kuma an tambayi shi kanshi dan takarar shugaban kasa dole tittim iya ɗaya ce amma kowa kuma da iya basirar da Allah ya bashi da kuma management style ɗinsa style ɗin Tinubu ya ɗan sha bamban da na ga shugaba Buhari zaka ce da shugaba sometimes yana da saurin wato ɗaukan hukunci zaka ce da wani kuma yana ɗan ɗaukan lokaci kafin ya yanke hukunci wanda har wasu suke amfani da wannan damar kamar yadda nake gaya maka sai mutum ya yi laifi ɗaya biyu uku hudu a yi abin nan anyi ba maganar canji ko na abu to kaga watakila shi na shi zai zo da dan bambanci wurin aiwatar da wato yanda ake tafiyar da su ko a wannan canjin leadership style din za ka ga an samu canji a abubuwan da ake so a ci gaba da su din insha Allah to amma wannan rigingimun da ta dabaibaye jam'iyyar PDP musamman na G5 wanda za a iya cewa ita ta kawo jam'iyyar PDP ma matsala a wancan a zabe na 2015 da kwamnoni biyar suka fice wannan kuna alfahari da wannan tangarda da matsalar da jam'iyyar ta samu wata wannan ko da tangarda ko ba tangarda muna da kyakkyawan zaton Allah da zamu ci zabe amma ga tangarda mu muna da ɗan namu kurakuran kawai dai nasu ya dan ninka namu ne gaskiya kuma kware da gaske zai musu asarar kururuka da yawa inda ake tunanin wannan gono ne suna da control amma gaskiya ba mu dogara da cewa wai kawai dan tana rigima ba muna da tsarin mu wannan rigima kamar wani bonus ne da za mu samu a jam'iyyance watakila ma kafin nan zuwa zaben cikin wannan gonin da ake magana su ma su yadda kwallon mangoro su huta da guda ana maganar cewa ranar juma'a nan mai zuwa shugaban kasa ya gayyaci taron gaggawa na wato state council na tsofaffin shugabanni da manyan masu fada aji a kasa tunaninka da kwarewar da kake da ita a farfajiyar siyasa da ka rike mukamai daban-daban me ake zaton zai faru a wannan zama ni abin da nake tunanin za su tattauna wannan magana canjin kudin ne tunda babu wani abu da ya rike mana wuya yanzu a Najeriya illa magana canjin kudin nan an fada an ba da shawara an ja kunnen shugaban babban bankin nan sai wata uku wata hudu yaki ya lashi takobi ya ce shi sai an yi wannan abu yau din nan kafin masu kotun koli ta bayanke hukunci IMF asusun bankin duniya sun fito sun ce wannan wa'adi da aka sa ba shi da amfani in za ka canza kuɗi ka canza kuɗi amma dan me za a sa wani wa'adi wanda an san zai takura mutane ita kanta doka CBN Act
ta ba da shugaban kasa ba shugaban kasa dama ya canza kudi ya ba CBN da ya canza kudi amma ta ce a ba da reasonable time wato mutum yake cewa reasonable time duk abin kwalla zaka je ka tada ka ba da wa'adi ana layi ana yaga riga a ba reasonable time bane kuma the same doka dama section 20 na faɗa kwanakin ba da yake cewa eh ko da an gama kana iya kai kudi CBN wawa ba alfarma ai ba doka bata ko shugaban kasa bai isa ya kalli kudin Najeriya ya ce a wannan daga wani wa'adi shikenan ya daina amfani ba wallahi doka ba doka ta hana wannan abinda doka ta faɗa section 20 kana iya hana kudi ya zama legal tender which is bala iya hada hada da shi ba ka gane na sai hula auren ka sai abun na aure na amma a matsayin sa na kudi ko bayan shekara 10 ne in ka kai babban banki ko wani branch din su to za su karbi wannan kudi su baka sabo at face value din shi yes haka doka ta ce so ba wani sabon abu bane kawai an fito ne an firgita mutane kamar su bankunan kansu ma an sa musu tarnakin da su ma su rasa yadda za su yi ah to ya za su yi an ce ku karbi kudi an dawo da kudi ana ta laye sun sha wahalar karban tsohon kudin nan an bude daddare an bude ran asabar an bude ran lade shikenan wa'adi ya zo ko kuma ya kusa zuwa an daga sai ka ce shikenan ina sabon kudin da za a ba mu saboda mutanen da suka mai da kudin nan za su zo su nemi kudin su shikenan sai aka ce a ai kudin kawai 300 da abin kuma saboda babban bankin kasa yana son ya boye wannan rashin tunani da rashin tanadi ya na sabon kuɗi sai aka ginda mai bankunan nan wani wasu ka'idoji da suka da yanzu mutane suke jin haushi su ba gare ba dalili ba za ka biya over the counter ba ba za ka rubuta cin yan karba ba dole sai dai su biya through ATM wannan mashin da ke abin nan kuma ATM din nan su biya naira 200 su biya naira 500 shikenan kuma sai ake zuwa ana daukan hoton kuɗi a wurin ajiyar su ana cewa ai ba laifin wani ga banki nan wani an kama shi da miliyan 6 wani an kama shi da 6 an kai musu kuɗi miliyan 10 an ce ku je ku sa ATM wanda yake ga wani ana wahalar fetur sai ka dauki tankard fetur 3000 liter ka je ka ajiye a gidan mai sai ka ce mutane su zo su sai amma kowa ya zo da chokali haka za a rika tarfa musu ɗaya har su tafi kuma gobe sai ka dawo sai ka tada ai lita 10,000 kawai aka saida kuma sai yake kama wannan mai gidan mai kana cewa ya za a yi a baka lita 30,000 ka saida kuma ka zo ka samu lita 30,000 ba a musu adalci ba ana ta kona bankuna ana ta fasa abin nan kawai saboda babban banki suna son su yi public relations su ce ba laifin su bane kuma bankunan MD din su ai sun fara fitowa suna cewa a gaya mutane nawa aka basu shi wanda aka kawo miliyan 6 ya ce ya zai da miliyan 6 yana da ATM kwaya biyu a kofar bankin sa ko an kawo masa ya dura ya kare an yi layi ne na kaya mutum 500 kafin ka ce ka zaru kudin wani na jin rigar ka wani na dukan ka ka gane sai a kwana a yi ne baku cinye 500,000 ba wannan ATM din kuma da safe a zo a ce wai shikenan an zo an ga kudi ya za ka yi da shi a hadewa za ka yi an hana ka ka bada over the counter da aka ce a bada over the counter din sai aka ce 20,000 ko za a rika ba mutane kuma in ka je ba za ka samu 20,000 din ba saboda ba kudin babu a matsayina na sanata wallahi tallahi na je banki ja dan ni sanatan ne aka bani 20,000 kwarai da gaske kuma su kuma bankin da ke cikin national assembly na ta da layin ATM mutane sun fito an bude kasuwa sai ka zo ka 4,000 sai ka kara 1,000 ka je ka saida 4,000 ake ba mutane na ga maka akwai bankin da in ba katin su bane ma in ka sa 2,000 kawai zai baka 2,000 naira wani ne tabbas ya faru haka to amma ran ka dade abinda ake zato shine shugaban kasa koda bai kira taro na gaggawa ba watakila akwai hanyoyin tuntuba da kafin a yanke hukunci mai girma irin wannan da ya jefa al'ummar Najeriya za a ce kamar an rasa wannan tuntuba da ta tsinke tsakaninsa da tsofaffi amma irin resolution na sanad nawa muka yi mun yi resolution a matsayin mu na yan majalisa mun tashi mun yi bayani wasu mu suna da dan masaniya akan abin da ke faruwa na aikin banki shekara wajen 10 you know akwai economist a cikin mu akwai tsofaffin ma'aikatan babban bankin akwai lawyer ni ma lawyer ne din mun ginda wannan abubuwa mun fada yayi burus shi babban shi shugaban mu banki kullum zai zaga cin shi kawai so muke saboda mun tsorata ne saboda za mu kore kudi ne zafi da shi saboda haka yi gbagbara gononi sun taru a matsayin su na shugabannin mutane a jiha sun je sun ce ran ka yadda mu fa muka san abin da ke faruwa a ƙasa abin nan ba zai yi ba ba mu da bankunan ma da za su yi going round a ce muna da enough bankuna a ƙasar nan da za a irin wannan policy din inda ake cashless policy ba a taɓa tilasta mutane su kai cashless policy ba kamar yadda nake gaya maka za ka fito da tsare-tsare ne
wanda mutum zai jiba da yayi wannan ga yare wannan incentive by military dictator ake cewa dole zai kai aje banki kuma na fada yanzu magana nake maka ka bari ka gani Allah ya saba su kona kudin da suka rawa zuwa kudin ba a dawo da shi banki kaga layin da zai wani har abada ya daina aje a banki kenan har abada saboda wannan tashin hankali da ake kaga kamar nake fada amma da hannun agogo baya inda 66% na yan Najeriya ba su aiki da banki kuma ana tunanin dabarun da za a dawo sai ake da banki yanzu a cikin 30 da suke amma sai ka zubar da kashi 10 cikin 100 za a koma because mutane akwai yanzu trust issue tsakaninka da bankinka wanda ba laifin banki bane laifin Central Bank of Nigeria ne da suka wannan tsarin kuma ni sun yi bayani kowa yi bayani amma kowa kullu abin da ake fada za a kama barayi wasu sun boye kudi ana son abin nan kuma kamar yanda na fada ga example wallahi tallahi yanda ka ga yanda ka san ka dauko film ka dauke acting din shi a Nigeria wannan abin haka yake a India in 2016 the same thing ba mu dauki darasi ba mu dauki darasi ba ba mu dauki darasi ba kuma kamar yanda na fada su a can wanda suka ba wannan shawara kowa zai da kore shi ba wanda yake kan bayana aikin sa yanzu amma shi yana nan goma sai kawo wani shiriri tar a zo a dauka a ta halin da mutane ba ba shi bata tattalin arzikin kasar nan ba a matsayin ku na yan majalisa da za ku samu damar watakila ku gurfanar da shi wannan babban banki me za ku masa gurfanar da shi kamar yadda na gaya maka ai mun kira shi several times bai zo yayi bayani ba sai da majalisar abunan ta wakilai ta ce za ta aika ma inspector general authority kamo shi a gurfanar da shi majalisa doka take yi kullum sai dai mu resolution mu ce muna kira ga shugaban kasa ya ja kunnan shugaban banki ga abin da muke tunanin zai faru an yi wa abin nan kuma duk abin da muka bayyana wata biyu da suka wuce kafin abin nan gaba ɗaya sai da suka fano they happened mun ce mutane za su sha wahala mun ce za a samu squeeze mun ce za a samu matsala a rural economy din Najeriya wato economy na karkara to su ake ba su san banki ba balle kamar su magana ATM balle kamar su magana transfer ko kamar su magana cash economy yanzu ba su suke shan wahala ba ni wannan abin ya shafe ni saboda Allah kai ma bai shafe ka ba in ma zai shafe ka is limited shafen ka da zai yi kuna faɗa kayan su market duk inda zaka je Abuja kayan su market suna nan sai ƙara kuɗi da suka yi kafin a fara wannan abu in ka je zone 4 wajen canjin maki da ba ta faɗa ba saboda islama ba ruwanta ba da ita ake ba da talaka ake wannan abun in sun sani in ba sani ba in shi kuma shi in shugaban kasa a matsayin sa na shugaba ne da yake da masu bada shawara masana su bashi abun nan in shi bai sani ba shi wannan shugaban babban bankin ya kamata a ce ya sani yana da director ne guda na currency director ne guda na currency don masana ne masana ne suna da kididdiga economist ne akwai monetary policy committee wanda suke zama suna ni ina da statement din members in monetary policy committee da suke jan hankalin su cewa wannan abin ba zai haifar man dane ido ba sun ja kunnan sa his own committee amma shi kadai single handedly saboda ya fi kowa sanin yadda tattalin arziki yake shi wannan abin me ya fargaban ka idan wannan al'amari bai daidaita ba har aka shiga zabe mutane sukan yi tafiye-tafiye daga garuruwa daban-daban musamman daga birane zuwa ƙauyuka jiya jiyan nan shugaban hukumar zabe ai ya je Central Bank kuma ya gaya ma babban bankin CBN gwamna cewa suna da matsala su kansu wannan abun ko baka yi magana masu zabe ba su masu aiwatar da zaben su ma cashless policy din zai shafe su suna da ad hoc staff wanda suna biyan su in cash on a daily basis duk wanda suke aiki ranar da a su yawa su ga direbobi da za su dauki kaya su shiga lungu akwai inda za ka je yanzu in ka kawo kayan zabe a jigawa ka raba shi zuwa local government akwai local government kamar yadda na gaya maka local government muna da banki kwaya 33 a cikin jihar jigawa duk jihar jigawa 33 kwaya 33 Yobe 31 Bayelsa mune na uku na karshe a abun nan banki a nan FCT suna da bankuna 460 in ka tafi Lagos suna da bankuna saboda 1800 duk ba da su ake ba 33 nan namu wajen guda 18 zuwa 19 a cikin babban dutse suke to da ma harkar gwamnati suke in ka tafi sai ka tsallake local government biyar shi da baka tar da banki ba sannan ka zo haɗe ka samu banki kana shiga birni wa banki to in ka tashi aiwatar da harkar zabe a wannan wuraren da ba ruwansu da banki kana son a dauki ma akwati a korukura da me zaka biya mai driver a korukura su musa bayani cewa za a samu matsala a tafiyar da harkar zabe kuma idan ba a gyara din ba za a samu matsala kawai abin fatan mu shine wannan tsari da hukunci da sun kwata yanke a yau
maza maza babban banki yaje tattaro kudin da ya kwasa na mutane a dawo da su banki mutane su fara zuwa suna karban kudaden su suna cigaba da hada-hadar su ba za ka yi criminalizing enterprise ba mutum da hikimarsa da shagonsa ko da gonarsa da karfinsa yazo ya aiki ka gaya masa cewa ka karbe masa kudin sa zaka bashi sabo kuma yaje karban saban ana zagin sa ba mu ciyamu muke cewa yaro mutane su koyi layi abu statement da yake nan ba layi ne ba dan me zan yi layi ni da kudina saboda me shi layi yake yi to ranka dade idan har ya kasance an yi sa'a ba kona wadancan kudade ba aka dawo da su ya za a yi da takaita cirar kudaden nan da aka yi na cewa daidai kun mutane ga adadin da za su ce kamfani ga abinda in aka dawo da wannan kudin dole a cire wannan restriction din da kuma mutane ko ka cire za a samu wahala ka gane akwai unintended consequence kamar yadda nake gaya maka da 1500 ina ne a banki kuna da miliyan 1 ina kasuwanci na 100 kullun je karbi 50 in na sayar na mai da 50 goben je karbi 100 sai aka zo aka gallaza min azaba cikin sati biyun nan an bani 5000 ana bada dama zuwa zan ci a bani miliyan 1 na gaba daya to wannan zai sa za a ci akwai abin da ke ce ma run zai jawo run on the banks mutane ne za a yi ta cincirin do for the first one week zuwa kwana 10 mutane suna karban kudin su da wanda suka mai da wanda dama a cikin banki yake shi yasa yake gaya maka za a samu wannan period din kuma sai an dawo worse than inda aka fara duk wannan abin da ake yambata mutane lokaci ne ba abu da is no impact da za a samu nan da sati biyu amma fatan mu shine za a ba da dama kamar irin su INEC din haka da sauraron su harkar su jami'an tsaro sojoji masu maybe a basu wata special dama da za a basu abin nan amma bayan da za a sa a cigaba da saka ido gaban mutane za ta dan koma ta sa in sai an yi wannan panic din ai eh za a dawo normal amma sai an samu wannan initial rush din ai human nature ne abinda kai da kudin ka gani kace ko gobe ko jibi ana iya dawo da wani tsarin to gare da kai kayan ka aje a gida wallahi to ranka da amintocin mu na kusa da karshe da yake lokaci ne a hararan mu idan muka koma jigawa a wani wato fata gare ka ga waɗannan zabuka na shugaban kasa da na gwamna ana ganin cewa jam'iyyar PDP tana da karfi musamman a zabukan gwamna a jigawa jihar jigawa ba wani karfi da jam'iyyar PDP take da shi na da in ka ce man jam'iyyar PDP bayan APC ita ce ta biyu to sai na yarda da kai amma tsakani da Allah ba na ji muna da wani matsala a zaben gona ko kuma wasu zabubbuka da suka shafi yan majalisu ba don wani abu saboda da dai gwagwaro ba za ka ko tan takara ka diwa ba za ka kimanta dan takaran mu na gona da duk sauran yan takarkaran ba you know mutane sun san shi a da dama mataimakin gona ne kuma kafin nan yayi komishina da dai gurguro duk wanda ya hudu da shi ya san halin shi so muna musu kyakkyawan zato da wannan da karfin jam'iyyar take da shi ba na je za mu samu wani matsala jigawa insha Allah to an yi tunanin a samu fusata daga bangaren ka watakila da ire-iren ka da kuka shiga cikin wannan takara amma sai aka ga kuna tafiya har ma kuna ta tallafawa dan takara ai mun taba hira da kai anan ka tambaye ni maganar takara na ga maka tunda Allah ya halicce ni ban taba zakewa akan wani abu na takara ba kullun abin da zaka nema Allah ya zama maka mafi alheri kuma wallahi addu'a da muka yi ta yi kenan to da haka da wannan abu ya faru ran da aka yi primary election aka ce ga dan takara ina ganin ni ne na farko dan da asuba aka gama primary election amma kafin 6:30 na safe na je gidan shi dan takara na masa mubaya'a na ba sa tabbacin goyen bayana na ba shi kuma tabbacin ina nan jam'iyyar APC na yi haka ne dan kada magoya bayana masu fusata a zo a ce za a canza min ra'ayi ko za ka je wata jam'iyya ko kawai na riga na ja layi ina nan in kana tare da ni kake ka zo mi in kuma kana dalilan ka bayan da za a yi ba addini bane ba zan tilasta maka ba amma babu wani abin nan wanda za su je kotu wasu sun kalubalanci abin ba su yarda da shi ba an dawo shi kanshi wanda ya je kotu ya daga baya da aka samu hukuncin kotu ya dawo ya ce shikenan yana nan a jam'iyyar da bai fita ba kuma zai taimaka mata da duk abin da ya samu muna nan a jam'iyyar APC yanzu jam'iyyar APC dinke take ba wata baraka ba wani baraka ya sani na ba wani baraka ba irin ta yanda ba mana ba daga sauran jam'iyyu zo ka karbi takarar sanata zo ka karba abin nan amma ya tunani na jam'iyyar mu tana nan wallahi to masha Allah ranka da muna godiya da wannan lokaci zamu so kafin watakila zaban idan ka samu lokaci Allah kai mu sake duwa bayan watakila zaman da majalisar
a koli ta kasa za ta yi a GB insha Allah. Allah ya kaimu da lafiya ni ma na gode. Masu kallon mu duka duka anan zamu dasa aya kuma da fatan kun bibi wannan tattaunawa ta daga farko har zuwa karshe inda muka tattauna da Jigo a jam'iyyar APC kuma tsohon mataimakin gwamna da Jigawa sannan sanata mai wakiltar Arewa maso gabashin jihar Jigawa a majalisar dattawa sanata Ibrahim Hassan Hadejiya kuma kun ji irin batutuwan da muka samu musamman akan abin da ya shafi sauyin takardun kuɗi da yadda ya bubbuga mana misalai daga ƙasa har zuwa sama da kuma yadda ake tinkarin wannan zabe na shugaban ƙasa da ke tafi nan da ƙasa da wata wato makonni uku a Najeriya. To duka duka anan zamu ja linzamin shirin a madadin shi bakon ni Umar Muhammad Bambe da na jagoranci shirin da kuma sauran ma'aikatan mu da suka sanya hannu musamman Hassan Suleiman da ya nadi wannan shiri da kuma Mr. Idris wanda ya sada mu da ku a wannan gaba muke ban kwana da ku sai kuma gobe a daidai wannan lokaci ku tare mu domin kawo muku wani sabon shirin. Ma salam. Al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Captain TV Hausa birnin tarayyar Nigeria Abuja ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, fadakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullun akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Captain TV Hausa birnin tarayyar Abuja tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku. Sanarwar buku